Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ku zo na nuna muku yadda za ku dawo da hoto ko bidiyo wanda kuka taɓa amfani da shi akan gallery naku ko photos sannan kuka goge shi akan wayanku. In dai wayanku kuna amfani da email akan shi a lokacin da wannan hoton yake kan waya, to za ku iya dawo da wannan hoton ko bidiyo ko da kun goge shi. In ka shigo cikin Google Play Store, a nan za ka yi searching Disk Digger. Sunan application ɗin kenan Disk Digger, gashi nan kun ga spelling nasa Disk Digger. Wannan shine application na Disk Digger. Sai ka danna install, sai ka installing nashi. Kana installing za ka danna open direct, zai buɗe maka. To ga inda abubuwa biyu ne gashi nan. In photo ne kai losing nashi, wato kana da shi akan gallery naka ka goge shi ka rasa shi, za ka danna search for lost photos. To in dai duk wayan da ka taɓa amfani da shi, ko da ka canja waya ya kai guda 10 ne, sannan ka goge hotuna a kai kuma email naka a lokacin yana kai, to za ta ɗauko ma waɗannan hotunan gaba ɗayan su tun daga farko har zuwa ƙarshe. Gashi nan in kana so ka tsaya da search ɗin nan sai ka tsaya. In kana so ka ci gaba zai ci gaba da searching. Amma dole dai sai ya ɗan ɗau wani lokaci. Yanzu za ku ga ƙarfe 4:49. Bari mu ɗan bashi time, bari ɗan tsaya. Yauwa shikenan, ba sai na tsaya ba ma, kun gani? To haka zai ta dawo muku da hotunan da kuka yi. Yauwa kun gani? To nan zai na muku reading, gashi nan 127 files found, gashi nan yana ta reading, yana nuna muku shi. To in za ka yi recovering, yadda za ka yi, sai ka danna gun wannan ɗin gun cube ɗin nan, gashi za ka danna, zai ja ma code, sai ka danna anan, sai ka danna recover. Kana danna recover shikenan, sai ka danna save files to an app on your device such as email, Dropbox, ko kuma save files to the gallery, shine sai ka ɗauki na biyun nan, no thanks, bari mu ga. Sai ka danna recover. Gashi wannan na tsakiyar nan za mu duba, save the files to a custom location on your device. Za ka ajiye shi a cikin wata folder a cikin wayanka. Za ka zaɓi folder da za ka ajiye wannan hoton. Bari ya gama searching ya noma. Yauwa gashi kun ga file manager na waya nan, Tecno Spark 20 Pro Plus download. Gashi nan a nan ƙasa, use this folder. Bari ma ne amfani da shi kawai, sai ka danna allow. To shikenan automatic zai maka downloading, shikenan wannan no thanks, ba ruwanka da shi. Gashi nan hotunan zai ta dawo ma da su, sai ka danna back. In kana so ka yi na bidiyo, za ka danna exit. In ka danna exit, wannan duk abubuwan result na scan da yawa duk za ka yi losing na, sai ka dawo kuma duka sake sabo. To gashi nan in bidiyo ne ma, sun ka danna search for lost video, za ka bi the same procedure ka yi retrieving bidiyon ka wanda ka taɓa gogewa a cikin gallery naka. Allah ya bamu nasara.